idan an yi a salatu mutum ya zo yana ta raka biyu ya yi biyu sanance ya biyu sanance ya biyu sanance ba wai rakata ne fajarin bacci za a ɗauka cewa ita ce ita tisawa a kawai na filfilin shi ne malaman fikiyo sun ce ya halitta lizil wuridi ga ma'abocin wuridi na nafilfili in aka yi katari ya yi barci bai samu ya yi su ba an riga an yi assalatu ya halitta tsakanin wannan kafin a tada ya kama sallah ta asuba ya yi nafilfilin shi ko raka goma ce ko sama da goma ce yana ganin zai gaba ya yi su ko kuma ya tabbata kawai daga dai yin assalatu wannan kafin limin zuwa masallaci ya iya yin su to ya halitta ya yi su sannan kuma ya rakata da bayan ƙarshe sannan kuma limin ya shigo masallaci a sallah su ba shi wannan aikin da shi wanda ya ce ma mutumin da ya zarge shi cewar aiki na Allah in an ka'idance shi bakin shi kada yake tsayawa to ai sai ya fahimci cewar ba wai rakata da bayan mace ke tisawa ana filfilin shi ne kawai kenan ƙarshe in yi rakata da bayan to ya rihe ya bi ka'ida kamar yadda aka ce la salata ba da jami'in fajari ko kuma ba da salatin fajari babu wata nafila da ake yi bayan keto a alfijir illa rakatai da fajiri sai rakatai da fajiri to wannan halitti ne aka halitta ma dukkan mutumin da ya kasance ya bar nafilfilin shi cikin dare wanda yake bai yi su ba an riga an ya salatu to yayi ma zai yi su in yayi su kuma sai rakatai da fajiri karshe shi ke da sallar shi ya yi ke da sallar asuba wannan haka